Hausawa kan ce ana dara sai ga dare yayi. To fa, yau fa abun al'ajabin Falakin Gombe ya gamu da gamonsa, inda wani ɗan uwansa yake kiraye shi da wasu kalamai, kamar yadda za mu sake muku wannan bidiyo a nan gaba. Idan yanzu ka fara bibiyan tashanmu, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. A cikin faifan bidiyon da za ku ji yadda ɗan uwan nasan yake masa kashedi, inda yake cewa kar abun al'ajabi ya sake cewa daga wata duniyar ya zo, inda yake cewa sun san juna. Kar da mai kallo ya manta, idan yanzu ya fara kallon wannan tasha ko kuma ya fara bibiyar wannan tasha, ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Idan ba mu manta ba dai, shi abun al'ajabi ya a wata hirar da aka yi da shi ya bayyana cewa ya zo ne daga wata duniya, inda a cikin hirar yake cewa ko a warcan duniya tasu shi ma'abocin doki ne, kuma tsakanin shi da doki amana ne. Sai dai cikin fushi ɗan uwan abun al'ajabi ya ce fashi da abun al'ajabi gar ta san gar ne, kar ta san kar ne, wanda alama yake nuna cewa shi ɗan uwan nashin yana mai kashedi cikin fushi da cewa ya dawo gida, kuma in ya dawo za su haɗu. Kar da mai kallo ya shagala, wannan bidiyo na kashedin da ɗan uwan abun al'ajabi yake wa abun al'ajabi za mu sake muku shi nan gaba kaɗan. Amma kafin mu sake wannan bidiyo, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa idan har wannan karo ne ka fara ziyartar tashanmu na YouTube. Mai kallo, ga dai bidiyon abun da al'ajabi yake faɗa, sannan a gaban bidiyon akwai martanin ɗan uwansa. Ya jama'a, wato ni dai mai magana abun al'ajabi, yanzu dai ina muku bankwana, zan koma duniyar ko kuma inda na fito daga inda. Kai abin al'ajabi, ƙarya kake yi, duniyar mu ɗaya, kar ka ƙara damfarin mutane kana ce musu daga wata duniya ka zo. A nan duniya kake, ka sani na san ka, kuma ka san kar ka ƙara cewa daga wata